Yo, it's Islam on the building. Baba ina wuni? Gundun ubanku. Ba lafiya kuwa? Nasarawa ne ba lafiya ba. Kai garzali ban da kyas da kai ka wuce amma ka cire eye glass din nan naka. Ina sawa kana sawa? Baba ni ma zan ya wucewa. Ko dan gundun ubanka ba za ka wuce ba nace ka ji kunya. Baba wai me faru ne? Gundun ubanka tambaya kake? Waya kake so in yi ne? Kai kwarto ne. Wane ji take daga wayanka? Wallahi waya na ma kashe ji kuma ka kira ka ji. Gardama kake da ubanka to bari in kira ka ji shege dan gundun uba. Wace ce wannan? Your account is too low for this call. Dial *904 *airtime amount # to buy airtime directly from your bank. Thank you. To ka gaya min wace ce wannan?